don saboda sai ka sha kwaya ko sai ka soki, sai mutum ya shaki sholisho sannan zai hankalinsa zai bace daga jikin shi yayi da aikin ta'addancin da zai yi, ya je ya saru wani don cimma manufar wani, ya kashe wani don cimma bukatar wani, ya yi illa ga wani don biyan bukatar wani. Idan ka tashi ranar tashin kiyama ka ce da ubangiji mai tuna hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa dukkan wanda aka kashe da zalunci ranar tashin kiyama zai shaƙe wanda ya kashe shi, ga jini na kwaranya a wuyansa, ya tsaya da shi gaban Allah ya ce ya ubangiji tambayi na dan me ya kashe ni, me ne ya kashe ni, me ne masa. To don saboda haka ya kamata mu zama masu hankali, kar mu bari bayan mutanen nan sun hana mu ingantaccen ilimin da za mu samu na firamare da na sakandare kuma su zo ragowar kwakwalwar tamu su dakilar da ita da kwaya da sholisho, sannan kuma su ba wa makami don mu je mu kare musu akwatunan ranar zaɓe. Wallahi duk wanda aka yi haka da shi ya yi hasara duniya da lahira. A nan duniya ba abin da ya kulla, a lahira kuma wuta tana jiransa. Dan ran mummuni yana da tsada, ran mummuni yana da kima a wurin Allah, ran mummuni yana da daraja. Ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a gindin Ka'aba, ya kalli Ka'aba, ya kalli mutane, ya ce ya ke Ka'aba, ke ce wuri mai alfarma, ya ɗakin Ka'aba kai ne ɗaki mafi daraja a ban ƙasa, tare da haka ran mummuni ya fi ka daraja a wurin Allah. Bawa mummuni da Allah ke kishinsa, wani ya baka makami ka je ka kashe shi don cimma manufarsa ko don kai wata manufa taka ta kai kadai. Da haka ya kamata matasa ku yi hattara. Ni ban ce kar ku karbi kuɗi bai dan an baku, dan aljihun ku ba ko kuma mutum ya muku nasiha kar ku karbi kuɗi shirme yake yi, za ku karba amma ku yi gaskiya, ku karba ku yi adalci, ku karba ku tsaya ku kare wanda kuke ganin shi zai inganta rayuwarku. Halin da muke ciki hali ne mafi tsanancin hali, ba a taɓa shiga irin wannan hali ba a Najeriya, da talauci da wahala da fatara, sannan kuma ga kuɗi da yawa din. Amma rashin ingantaccen shugabanci ya jefa mu halin da muke ciki. Ka duba jami'an tsaro, kana zaune a Sokoto a yi maka transfer Maiduguri, ko daga Maiduguri a kai ka Sokoto. Idan an kai ka Sokoto nan ba dangi iya babu nawa ba, kana da mace ɗaya da ya'ya bakwai, ba ruwan kowa da inda zaka zauna, kai dai ka je ka yi reporting a Sokoto rana kaza ga watan kaza. Ba haka ake musu ba. Sannan bindigogin su irin dogaye, rabi itace rabi karfe, tun wanda tsoron mulkin mallaka suka bar mana. Dan girman Allah ya za a yi tsaro ta wannan hanyar. Su kuma yan fashi da manya-manyan makamai, ta ya za a yi harkar tsaro a irin wannan yanayi? Ga wahala, ga ba su da ingantaccen tsarin a kiwace lafiyar 'ya'yansu, ba wanda ɗansa yake da future, shi kan shi ya riga san haka, ya kalli ɗansa yana jin tausayinsa, bai ci bai sha ballantana ilimi ballantana kiwon lafiya, ya za a yi tsaro ta wannan harkar. Sannan kuma akwai kuɗin ba wai babu ba, amma waɗansu mutane sun mayar da su nasu su kaɗai.